Yan mata, ina ne kun je? Kano za mu je. Kano? In kika dani ago? Ni da saurayi na. Sweetheart, ga mota ya zo. Yaushe mota ta zo ai ban kula ba ai. Magafu ne kai? A dai ma magafu ne kai ba a ji karar mota ne gurr kuma Ba laifin ka bane. Baka san yadda Jummai take a cikin zuciyarta. Wato idan Jummai tana kalami ba na jin kalmar kowa sai ita. Ba na ganin kowa sai ita. Ba na jin ɗawainiyar kowa. Haka zalika idan ba ta magana a lokacin da ta yi shuru to babu abin da nake tuna sai irin sauti da kalaman Jummai masu daɗi da sa nutsuwa a tattare da ni. Ma'abociya soyayya ni ga shi mota. Yau na yi tagumi na rame ban iya cin komai. Allah koro da masoyata. Rashin ganin ta na rami ba na iya cin komai. Yau ga ɗan talakawa yana son yar mai kuɗi. Ina biya sadaki ni ba zane ba. kai ina fata ba dai kana nufin za ka kai Kano a kyauta bane. Kada ka damu. Daga nan ina da kuɗin mota da za ta kai ni Kano. Daga Kano ta kai ni Yamai. Soyayya ce ta sani nake kaunar masoyiya ta Jummai. To jama'a da Allah ina so muku bayani. Jummai ba a mata kallo biyu. Jummai ba a tsaya kusa da ita. Duk wanda Jummai ta ɓata rai dan Allah ya ɓata ransa a kaina. Duk wanda Jummai ta taɓa ya taɓa ni. Duk wanda Jummai ta yi wani abu na fushi ni ya dawo da fushin a kaina. Saboda yadda nake kaunar masoyiyarta ina kishinta. Wanda ya taɓa ta zan iya mutuwa a kansa. Saboda haka dan Allah dan Annabi idan ana so motar nan ta je har Kano lafiya kada a waiwaya, kada a yi wa Jummai wani abu da ranta zai ɓaci. Idan ran Jummai ya ɓaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda mu je mu zauna. Aikin banza. Kano! Ina fatan da biki ji ciwo ba ko? To jama'a ku yi farin ciki ku gode Allah. Da Allah ya sa Jummai ta ji ciwo to da ni zan murda stiyarin nan sai dai wallahi kowa ya. Ko ya kake wallahi. Gafara. Kai. Jama'a sanarwa ta take. Malam za ka kai mun an kwana da Sanarwa ta ƙarshe. Kada wanda ya juyo. Duk wanda ya juyo. Duk wanda ya juyo ya kalli Jummai. Idan ka juyo ka kalli Jummai. To, ba na jin za ka isa Kano lafiya. Sai dai mu kare ka a hanyar Kano. kai yaro. Tun wanda ka shigo motar ga idanunka daga kiri da ta yaro ya shigo. To wallahi kakka ja mana bala'i. Allah ya kashe ka kai ɗayan mu ya bamu. Yanzu nan kowa zai fita ta